أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لمولانا الهادي. Ya Allah, ka samu mu san kanmu. In ba mu san kanmu ba, ba za mu iya sanin imaminmu ba. In ba mu san imaminmu ba, ba za mu iya sanin ka ba. Idan ba mu san ka ba, za mu ɓata addinin Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah, kamar yadda kuka sani, duk ranar Juma'a muna karantawa daga cikin wannan littafi mai albarka, wato sanin kai don farkawa na ma'arifatun nafs, mujalla ta 1, wanda yake zuwa daga nan Nurul Haq News. To insha Allahu, wannan karan ma Allah ya ba mu tawfiki, za mu ci gaba a cikin babinmu na tafiya guda 4 na ruhaniya. A makon da ya gabata an yi tafiya ta farko na minal hal ilal haq, sannan an yi tafiya ta biyu minal haq ilal haq bil haq, wanda insha Allahu a wannan sati, a wannan rana, za mu tashi ne a tafiya ta 3 minal haq ilal khalq. To wannan tafiya ta 3 yana cewa masu bautawa Allah a cikin ayyukan Allah tafiyan halittarsa ce, kuma suna isa ga gaskiyar waɗannan ayyuka. Ta haka Allah yana fahimtar jin daɗin halittu da kuma nagartansu, sannan da muguntansu. Kuma da wannan gaskiyar rayuwa, wato da wannan gaskiyar rayuwa ta shiga matakin ƙarshe. Wannan shafi yana magana cewa a cikin halittun Allah, a cikin ayyukan Allah, Allah yana fahimtar halittansa, kuma suna isa ga gaskiyar haƙiƙan ayyuka ɗin. Kuma ta haka Allah yana fahimtar jin daɗinsu, sannan da nagartansu, sannan kuma da muguntansu. Ya'ani abubuwa na rashin tsarki kenan da kuma na tsarki. Kuma da wannan gaskiyar rayuwar takan shiga matakin ƙarshe ne. Sai tafiya ta 4 zai ci gaba da bayani. Tafiya ta 4 shine tafiya ta minal khalq illal khalq bil haq. Tafiya ta 4 yana cewa mai ibada yana komawa ga halittar wanda ya zama madubi na gaskiya. Ana fahimta? Mai ibada yana komawa ga halittan wanda shi madubi ne na gaskiya, kuma ya fahimci dukkan gaskiyar halittun Allah. Shi ɗin wannan madubin kenan. Ƙarfinsu, wato ya fahimci dukkanin gaskiyar halittu, ƙarfinsu ne da kuma iyawarsu, da kuma yanda ake haɓaka su. Shi wannan madubi duk ya fahimci halittun Allah. Sannan dole ne ya yi ƙoƙarin shiryar da halittu ɗin domin kammala tafiyarsa ta ruhaniya. Wannan kuwa saboda mutum mai ruhaniya, wanda ya san nagarta da kuma mugunta na halittu, ya cika cancantar kafa duniyar ruhaniya wadda ta dogara da gaskiya. Wannan yana magana ne akan imami, da shi ya san dukkan ƙarfinmu da rauninmu da iyawarmu, da yanda kuma zai haɓaka mana alkhairinmu. Sannan shi zai yi ƙoƙari wurin shiryar da halittu domin me kammala tasa tafiyar ta ruhaniya. Duk aikin da a'imma suka yi na shiryar da bayin Allah, aiki ne wanda sun yi shi domin kammala tasu tafiyar ta ruhaniya. Wannan kuwa saboda mutum mai ruhaniya, wanda ya san nagarta da kuma mugunta na dukkanin halittu, ya cika cancantar kafa duniyar ruhaniya
wadda ta dogara da dukkanin gaskiya. Tafiye-tafiyen nan guda 4 da aka ba da labarinsu a taƙaice ga waɗanda suka farka kuma suka san kansu, kawai za su iya fahimtar su dalla-dalla ne. Shi yasa muka faɗi a sama cewa mutum yana buƙatar malami mai tsarki, mai ma'arifa don ya cika tafiyarsa ta ruhaniyya, domin ba za a iya bayyana komai a cikin rubutu ba, kuma duk littattafan ruhaniyya muna ganin duk kayan aiki ne don sa mai nema ya shirya jiki da tunaninsa don abin da zai gani da kuma gano a tafiyarsa ta ruhaniyya. Wato abin da yake magana a nan shi ne, mutum yana buƙatar samun malami nagartacce, cikakken mutum. Ka samu malami mai tsarki da ma'arifa. Wannan littafi da duka abin da aka rubuta yana farkar da kai ne don ka gane cewa akwai wannan ilimi, kuma ya shirya ka ya kuma shirya tunaninka. Amma akwai malami jagora da zai jagorance ka a baɗininka a kan wannan ilimi. Shi ne abin da nan wurin yake magana. Kuma an ba da shawara sosai ga mai nema ɗin, wato mai neman wannan ilimi da kuma tsarki, wato ya sami ko kuma ya nemi malami na haƙiƙa na ilahantaka, wato jagora na ilahi, wanda zai shiryar da shi zuwa ga kamala. Ana fahimta, zuwa ga zamanka cikakken ɗan adam da yardar Allah. Za mu yi iya ƙoƙarinmu don bayyana malamin ilahantaka, wanda cikakken mutum ne, da kuma yadda mutum zai iya samun nasara a wannan tafiya ta ruhaniyya da sanin kai tare da jagorancinsa. Wannan littafi insha Allahu zai yi ƙoƙarin nuna mana wato yadda za mu iso wannan wato malami na ilahantaka ɗin, wato jagora na ilahi da zai riƙe mu ya jagorance mu cikin wannan tafiya ta ruhaniyya, tare kuma da sanin kanmu a ƙarƙashin jagorancin shi. So, za mu shiga wani topic ɗin kuma, wato ma'anar ruhaniyya mai kyau. Ruhaniyya mai kyau ita ce faɗaɗawa da kuma fifiko na ɗan adam a kan duniyar wanzuwa, saboda sanya shi cikin jan hankali na cikakkiyar kamala wanda ke haifar da alaƙa da Allah. Tabbas alaƙa da Allah ba za ta samu ba har sai mun kasance mun samu tsarki da kuma cika na ɗan adam da dukkanin kamala. Shi zai haifar da alaƙa da Allah sosai. A cikin wannan tattaunawa, abin da muke nufi da ruhaniyya mai kyau shi ne, wannan ruhaniyya ta gaske wacce ta fara da farkarwar mutum daga barci da kuma mafarkin rayuwa ta zahiri, da kuma sanin cewa wanzuwarsa a cikin yanayin neman hanyar alheri da kamala ita ce babban manufar ƙirƙirar duniyar wanzuwa. Wannan ruhaniyya wadda hanyarta rayuwa ce mai hankali, kuma manufarta ita ce a sanya ta a cikin sararin samaniyar cikakkiyar manufa, da kuma cikakkiyar manufa a haɗe da Allah. Ruhaniyya mai kyau ba ta kawar da kowace gaskiya daga duniyar wanzuwa ba, har da waɗanda suka shafi mutum ko kuma wasu. Maimakon haka, tana goge dukkan duniya da wani wakili na ruhaniyya na ciki. Tana haskaka ta, kuma tana nuna hasken Allah a cikin dukkan ƙwayoyin cuta da hulɗar abubuwan da ke cikin wannan duniya. Insha Allahu za mu tsaya a nan, sai dai za mu ɗan yi ƙarin bayani kaɗan akan wannan sabon topic ɗin da muka karanta.
ta ruhaniya mai kyau ɗin nan. Wato wannan ruhaniya ta gaske wacce ta fara da farkawan mutum daga bacci da kuma mafarkin rayuwa ta zahiri. Lallai idan mutum bai kasance a wannan suluk da kuma fara wannan tafiya ta ruhaniya ɗin shi, ba zai gane cewa lallai a cikin mafarki yake ba. Mutum ba zai fahimci cewa wato duk rayuwan nan da yake ashe a cikin bacci yake, a cikin mafarki ne. Shi yasa wani lokacin idan ana kawo karatu za mu ji ana ce mana a kabari za a kunna maka kaman TV ka ringa ganin duk abin da ka yi a duniya. Sai ka ga kaman mafarki ne saboda lokacin ka farka ne daga ka shiga asalin rayuwa ta haƙiƙa ne. Sai ka ga duniya ta dawo maka mafarki. Duk wannan rayuwan da muke gani kaman mafarki take. Kamar wani wasan kwaikwayo ne lokacin da mutum ya haɗu da ranshi na asali, to shi ne zai tabbatar da cewa ashe rayuwan da ya yi a duniya da wannan gangan jiki ashe rayuwan mafarki ne. Ashe bacci yake amma kuma ga shi muka fi ɗaukan shi a matsayin haƙiƙa kuma muka fi sa ƙarfin mu a kai. Mun ajiye wato rayuwan mu ta haƙiƙi mun ajiye shi muna ganin kaman shi ne mafarki. Alhali wannan rayuwan da muke ciki ita ne mafarki. To wannan rayuwa ta zahiri mutum ba zai fahimci cewa mafarki ba ne har sai ya farka daga wannan bacci da yake yi. Kuma za ka farka daga wannan baccin ne kawai in kana a wannan suluki da albarkacin wannan littafi da zai jagorance ka izuwa ga farkawarka ta gaskiya. Kuma kana nan a duniyan kuma za ka farka ka shiga lahira. So alheri da kuma kamala ita ce babban manufar ƙirƙiran duniyar wanzuwa. Wannan ruhaniya wadda hanyar ta rayuwa ne mai hankali wadda take cike da hankali ne, ba rayuwa ce irin wanda muke tsammani ba. Kuma manufanta ita ce a sanya ta a cikin sararin wato samaniyan cikakkiyar manufa. Tana sama ga komi. A ɗaukaka manufanta da ma'anarta da kuma cikakkiyar manufa a haɗe da Allah. Wato za ka samu cikakkiyar manufa da fahimtar Allah sosai, za ka samu alaƙa da Allah. Ruhaniya mai kyau ba ta kawar da kowace irin gaskiya daga duniyar wanzuwa, har da waɗanda suka shafi mutum ko kuma wasunsu ma. Maimakon haka tana goge dukkanin duniya da wani wakili na ruhaniya na ciki. Tana haskakawa kuma tana nuna hasken Allah. Insha Allahu za mu tsaya a nan. In Allah ya ba mu tawfiki a karatu na gaba, za mu ci gaba da mu ƙara faɗaɗa bayani akan wannan wuri insha Allahu. Wannan littafi na sanin kai don farkawa tana nan. Insha Allahu ga dukkanin mai buƙata zai iya samu akan lambar waya 09169731633. Insha Allahu duk mai buƙata zai iya kiran wannan namba kai tsaye domin samun wannan littafi. Sannan akwai soft copy, akwai hard copy ɗin shi muna turawa duka. To insha Allahu Allah ya farkar da mu kuma ya sa mu gane muhimmancin wannan karatu, domin lallai shi ne tsiran mu duniya wal akhirah, domin farkawan mu daga rayuwan bacci da muke yi don mu san haƙiƙanin duniyar nan da kuma yanda Allah ta'ala ya yi ta. Wanda kuma wannan tsarki shi ne maslahar mu duniya wal akhirah. Shi zai daidaita rayuwar mu. Wahalhalun da duka muke sha a rayuwa na ciki da na waje, kowane irin wahala ne, na cikin gidanka ne ko na kai kanka ne ko na gwamnatinka ne ko ma na menene, samun tsarkin mu shi ne canzawar al'ummar gabaki ɗayanta. Kuma tsarkin mu da za mu samu yanzu shi zai canza al'ummar goben mu. 'Ya'yan mu za su taso da irin tarbiyya ta tsarki tare da sanin imanin su. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.